Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. A yayin da gwamnatin APC a Najeriya ke cika shekaru 5 da kama ragamar mulkin ƙasar, 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayinsu akan ci gaba ko kuma akasin hakan da aka samu a tsawon waɗannan shekaru. Gwamnatin Muhammadu Buhari dai tana ikirarin samun nasarar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karya lagon 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya. To amma a gefe guda akwai matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa na ci gaba da yin kisan gilla ga jama'a a yankunan jihohin arewa maso yammaci da kuma wasu jihohi da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Jihar Niger na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da wannan matsala. Alhaji Murtala Mai Gyada, shugaban ƙungiyar muryar talaka ne a jihar Niger kuma mai fafutukar kare haƙƙin talakan, ya ce duk da yake a baya an samu ci gaba ta ɓangaren yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram, amma a gefe guda akwai matsala ta ɓangaren 'yan ta'addan. Gaskiya idan muka dubi yadda aka kashe-kashe al'umma ake da ci gaba wanda yake kusan wannan cikin zaman lafiya ba karamin kuma bayan ma zai jawo ma al'umma ba, musamman ga lokaci na noma yanzu. Wannan rashin zaman lafiya ya sa ba yadda za a yi a ci al'umma ta je su noma abinci. To gwamnatoci a matakai daban-daban dai sun ce suna ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar. Kamar yadda kwamishinan labarai na jihar Niger Muhammad Sani Idris ya bayyana a lokacin wani taron manema labarai akan wannan rana ta dimokuraɗiyya a Najeriya. Wa'annan ɓata gari ba wai sun gagara ba ne, a iyakan abin da ke faruwa shine yawancin matakan da gwamnati ke ɗauka kafin a kai gafar musu suna samun labaran nan sai su canza salo. To shi yasa mu ma yanzu a matsayinmu na gwamnati muke canje-canjen salo tare da jami'an tsaro, muna fitowa ta wato su ma fannonin da ba su gane ba. Ta haka ne idan aka dubi za a ga cewa a 'yan kwanakin nan wato abin ba sama yake ba. Ko baya ga matsalar 'yan ta'addan dai, matsalar annobar corona da ta faɗo kwatsam daga baya ta yi matuƙar dagula al'amurra kamar yadda gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello ya bayyana. Sai Allah ya jarabce mu da maganar corona. 'Yan kuɗin da muka samu yana tafiya wajen aikin corona. Bayan haka nan kuma barayi masu sata mutane da shanu 'yan ta'adda. 'Yan kuɗin da muka samu a nan yake tafiya. To muna ƙoƙari mu ga yadda za a yi maganin wannan abin, domin in babu zaman lafiya da kwacen hankali noma ma ba za a yi ba. To ina ganin wannan shine ainihin matsala nan babba, wannan corona da 'yan ta'addan nan wanda ke mun ɗauki mataki akai kwarai da gaske. Mustapha Nasiru Batsari